Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. To mai sauraro, yau za mu kawo maka sharhi ko kuma wani ƙarin jawabi kacokan kan wannan shahararren fim mai dogon zango mai suna Izarsu, wanda tashar Bakori TV ta yayanmu Lawan Ahmad take ɗaukar nauyin kawo maka mai sauraro. To amma kafin mu je kan sharhi wannan kacokan mai sauraro, muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damun samun zafafa bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗaura safe rana dare mai sauraro. Domin wannan tasha tamu mai albarka bata barka a baya ba. Samun labaran siyasa na ɓangaren Najeriya da kuma wani ƙarin bayani da wasu batutuwa akan wannan masana'anta ta Kannywood da ma wajenta. Ɓangaren abin da ya shafi 'yan social media da dai sauransu. To wannan yau dai za mu kawo maka wannan shahararren shirin fim mai dogon zango mai suna Izarsu, wanda masoyanmu cike da waje suke buƙatar kallon wannan fim a yau ranar Lahadi da ƙarfe 8. To mai sauraro. Wannan dai shiri daga ka sani mai dogon zango wanda Bakori TV take ɗaukar nauyin kawo maka shi din ranar Lahadi karfe 8 na dare. Yau zai zo maka ne wanda za a saki episode 94 mai sauraro. Domin wannan series fim bai barka a baya ba wajen kawo maka faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma zai nuna maka yadda za ka tafi da mu'amalarka tsakanin ahalinka da dai sauransu, da kuma yadda za ka tafi da ahalinka a ma'aikata ko kuma wani guri daban keɓantacce. Domin wannan shiri yana kawo mana yadda ake rayuwa da ma'aikata na ƙasa da kai da kuma na sama da kai mai sauraro. Domin yana kawo maka yadda ake rayuwa ne domin kai ma ka samu ka dinga rayuwa tsakaninka da Allah ba cuta babu cutarwa. To mai sauraro, wannan shirin fim dai yana ƙunshe da jarumai irin su King of Kannywood Ali Nuhu da Lawan Ahmad da Aisha na Jammu da dai sauransu. Su ne suke taka rawar gani a wannan shahararren fim mai dogon zango mai suna Izarsu. To yau za a kawo maka wannan shahararren fim dai da karfe 8 mai sauraro. Muna buƙatar ka je tashar nan ta yayanmu a masana'antar Kannywood mai suna Bakori TV ka dangwala mata subscribe. Domin mu za mu dinga kawo maka shirika ne da abubuwan da suka shafi wannan shahararren fim. Ita kuma wacce tasha tamu mai albarka za ta dinga ɗora ma cikakken bidiyos ɗin abin da yake wakana a cikin wannan fim. Domin kuwa za ta dinga nuna ma abubuwan da ake yi mai sauraro. Don haka yau muna buƙatar da karfe 8 na dare ka karkaɗa kunnuwanka sannan ka cire kwantsar idonka ka riƙe wayarka ta Android, domin kuwa muna ɗora wannan bidiyo karfe 8. Ka shiga ka kalla ka bawa idonka abinci, duk labarin ma da ake baka yau ya zo ƙarshe, domin za ka gani da kanka mai sauraro. Domin kuwa wannan fim yana cike da abubuwa masu ban sha'awa da za su burge ka har ka ci gaba da kallonsa. Idan ma yau ne karanka na farko na kalla, to za ka ci gaba da kalla mai sauraro. Domin wannan shirin fim namu yana ba da gudunmawa sosai da sosai wajen gyara rayuwarka da al'umma baki ɗaya. Domin ana wa'azantarwa sosai a cikin shahararren wannan fim namu mai dogon zango, kuma akwai ilmantarwa sosai da sosai. Haka ma ɓangaren nishaɗi zai baka nishaɗi saboda muna da shahararrun jarumai wayanda suke wasan barkwanci a cikin wannan shahararren fim mai sauraro. To don haka idan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka taɓa alamar